الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. cikin yardar Ubangiji za mu cewa da karatun Sahih Bukhari muna cikin kitabu Salah za mu tashi babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya min dukkanin ƙasa wurin sallah ne kuma tsarki gare ta, duka an sanya ta a matsayin masallaci gare ko ina sallah ta riske ka zaka iya yi. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي. أنبانا أبو بير wanda wasu annaba da suka gabace ne ba a basu ba. Nasirtu bir ru'bi masirata shahrin, an bani mutane za su ji tsoro kafin in kawo musu farmaki da wata ɗaya. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kuma an sanya min ƙasa dukan masallaci ne wurina da inda ta riske ne zan yi sallah ko mai tsarki ce. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salat, duk wani mutum daga cikin al'umma ta wanda sallah ta riska fa yusalli, kawai ya sallan shi da inda ya same shi. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an halatta min ganimomi. Al'ummar da suka gabata sai dai a tattara ta wuta ta zo daga sama Allah ya aiko ta sai ta cinye, in kuma an halatta min zamu iya ci. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yab'asu ila qaumihi khassatan, ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa keɓance, irin su sai a aiko shi ga banu Isra'il kawai, su annabi Musa da sauransu. Wa bu'ithtu ila an-nasi kafatan, ni kuma ga dukkanin mutane aka aiko ni. Wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto ranar alkiyama in kowa ya kasa yi aje wurin annabi Adam ya ce yayi laifi an fito da shi kaza, aje wurin annabi Musa shi ma yayi laifi, aje wurin annabi, to annabi shi da ƙarshe shi zai karba sai ya ceci mutane. Babu nawmil mar'ati fil masjid, baccin mace a masallaci shin ya halatta ko bai halatta ba, ko da wace sigogi ne ya halatta. Haddathana Ubayd ibn Isma'il qala haddathana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisha anna walidatan, haqiqa wata yarinya wadda ta yanta wata boya walida kana sauda alhayy, wadda tana cikin baƙaƙen min al-arab daga larabawa. Dama walida sai ya zama karama ce wadda aka yanta, mamluka kuma sai ya zama ita ce babba da. Fa ataquha, sai suka yanta ta, fa kanat ma'ahum, ta kasance tare da su. Qala tace fa kharajat sabiyatun lahum, sai yan yara nan nasu suka fito wani yini, cikin wata yarinya ta fito. Alaiha wishahun ahmarun min suyurin, alhali ta sanya wani mayafi wanda yake ja ne, wanda daga fata aka yi. Qala tace fa wada'athu, sai ta ajiye shi, a wata ruwaya ma an ce amarya ce. Aw waqa minha, ko kuma ya fadi daga gare ta. Famarrat bihi hudayyatun, sai shirwa ta biyo ta wurin. Wa huwa mulqa fahasibtahu lahman, sai ta ganshi an yashe shi, sai ta zaci nama ne ita wannan shirwa din. Fatu, kawai sai ta ɗauki abin ta tafi. Qala tace faltamasuhu, sai mutane suka neme shi, falam yajiduhu, ba su ganshi ba. Qalat fattahamuni bihi, sai suka kama zargin ni ce na ɗauke shi don ni ce baiwa. Qala tace fatafiqu yufattishuna, sai suka shiga suna ta bincike, hatta fattashu qubula, har sai da suka bincike wuraren da al'auranta ne, duk don a tabbatar da dai bai hannunta, an gane. Qalat tace wallahi inni laqa'imatun ma'ahum, ai wallahi ina tsaye tare da su. Izmarrat bil hudayyatu, sai wannan shirwa ta biyo. Fa alqathu, sai ta jefo shi, tunda ta gano ba nama ne ba. Qalat tace fa waqa bainahum, sai ya fado gaban su. Fa qalat tace fa qultu hadha alladhi tattahimunani bihi, wannan shine fa kuke zargi na game da shi. Za'amtum wa ana minhu bari'atun, kuka zo kuna zariya cewa ni na doka, kuma ba ni na doka ba. Wa huwa za, kuma gashi nan huwa. Qala tace faja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa aslamat, sai ta zo wurin annabi sai ta musulunta, saboda tana ganin Allah ya tseratar da ita ga wayannan mutanen wayanda kasab ba ta ma musulmai bace, an gane. Ta zo wurin annabi sai ta karbi musulunci. Qalat Aisha fa kana laha khiba'un fil masjid aw khifshun, ta kasance tana da wani tenti a cikin masallaci, ko kuma tana da dan karamin daki wanda tana zama a cikin shi. Haka idan lalura ta kama, tunda an riga yanta ta ba ta da wuri, to an samu a kwanta a ciki. Kala tace fa kanat ta'tini, ta kasance tana zo min fa tahaddasu indi, sai hira da wurina. Kala tace fala tajlisu indi majlisan illa qalat, ba ta zama a wurina sai ta ce wa yawmal wishahi, ranan wannan mayafin
min a'ajibi rabbina, suna daga cikin ban mamaki na ubangiji na da ya sake dawowa da shirwan nan kuma ta jiho abin a wurin da ake zargin ni ne. Ala ku saura innahu min ballatil kufri anjani, daga cikin garin kafirci ne Allah ya tseratar da ni. Qalat Aisha fa qultu laha ma sha'anuki la taqulina ma'i maqadan illa qulta hada, me yasa kullun kika zo kafin ki zauna wurina sai kin faɗi wannan. Qalat tace fa haddathani bi hadha alhadith, sai ta bani wannan labarin, ai ga abin da ya faru da ni, haka zarge ni kuma sai Allah ya tseratar da ni a cikin wannan ƙasa da ta kafirai ce. insha Allah kuma sai mu tsaya nan, shine karshen babin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.